jin sallamar kowa. Kada Allah ka dawo bayi kai da duk uban baiwa. Mu farta assalamu alaika a san da zuwan mu maulana. Karki su samu daidaito, su banni su bani rabo da zai tafiyar da kokwanto. Idan ruhin ya raina ciki, ina roƙon ka fuskanta. Nasara rasulan layi ka canja min kamannina. Ka ban kirjin da zai dau. Yawa, maza zai muku addu'a ta musamman. Ina so kowa ya bude kunnuwansa ya ji ni da kyau kuma ku ce amin. Maza masu mata guda ɗaya, Ubangiji Allah ya bude muku hanyar samuwa gabas da yamma, kudu da arewa ta hanyar alheri. Sannan ku samu ku karo ku yi guda 4 kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi. Mata ku kuma ku daina kishi. Kar ki kashe kanki dan an ce za a miki kishiya. Na farko ba a kanki aka fara ba. Ki daina kishin bala'i. Tana nan bata nan, in kin iya rike mijinki, kin iya rike mijinki. So maza ku dinga taimaka, kar ku tsaya